kwanan nan nima zan yi mata, ina son mace mai shagwaba. Kula. Ha? Ha? Me haka kuma? Waye kulle ɗakin? An san duk da na je ba nisa ne ba zan dawo yanzu nan. Kuma an sa abincin na ciki me haka ne dan Allah da Annabi. Ni fa abin da ake ma a cikin gidan na ya fara isa na fa. Nura, ka duba ka ni kulle ɗakin fa akai fa. Kuma an san dai da na je ba zan dade ba zan dawo. Kuma dazu da kyar aka bani kunu da kosai guda ɗaya. Kuma yanzu abinci na rana fa yana ciki fa dan girma. Kyauta ma ba amma ka san me? Yanzu daga section nake. An turo ni wannan yarinyar mai abinci. Wane? Oke kai abin dariya ma baka. Oke dariya kake mun. Kai baka san irin yunwan da nake ji ba. Ni a neman da nake ma inda na ganka dukan ka zan yi. Ka ci abincin yarinya Ni ne na ci abincin ta. Ni za ta daura mu sharri. Wai me yasa ake ma haka ne? Wai ko dan ban yi auren nan da wuri ba. Wai ka za abin ne. No. Amma kai yadda za ka yi. Ka kudin hasa ka zabi da kai Nura. Ko dan ban yi auren da ba ni wallahi tallahi abin da ake mun ya. Sai Allah na. Kariya guda ta rabi abinci ba ka bai kai ka. Kan mu je na ida ka da kai. Kariya guda ta rabi abinci ba ka bai kai ka. Wallahi za mu samu Nura. Me